Assalamu alaikum warahmatullah, jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. A wannan lokaci za mu kawo muku wani hanya ne mafi sauki wanda za ka kawo developer option cikin wayarka. Idan ka ce developer option wani setting ne a cikin setting na waya, yana zuwa cikin kowane waya amma baya fita kai tsaye, sai dai mutum ne akwai yanda ake yi sai ka dawo da shi. To wannan hanyar da za ka fito da shi shine za mu koya muku yau. Amma kan mu kai ga bidiyon muna roƙo ga duk wanda bai danna mana subscribe ba da ya taimaka ya danna mana subscribe domin shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa. To mun gode. Yawa kamar yadda kuke gani da farko bayan ka gama za ka je ka shiga setting na wayarka kamar da kuke gani gashi nan za mu shiga nan. To bayan ka shiga setting na wayarka sai ka ja ka kai shi can ƙasa wajen about phone din nan. To idan ka shiga bayan ka shiga about phone kamar da kuke gani sai ka ja shi ka kai shi can ƙasa. Har yanzu za ka kai shi can, za ka kalla building version sai ka taɓa shi so 7 kamar da kuke gani gashi mun tattaɓa so 7 amma da sauri za ka tattaɓa sai ya nuna mana now we have developer option. To kamar yadda kuke gani ga developer option nan za ku kalle shi kamar da alamun wannan guda biyu sun zagaye. To shine developer option a ciki zaka shiga, in ka shiga zaka kalla a sama zaka ga off sai ka kunna shi sai ka ya zama on domin ka bashi dama kenan, dama wasu setika idan zaka yi kamar da kuke gani gashi nan sai ka danna OK. To wannan waje ne wanda zaka yi wasu setika amma daga baya za mu kawo muku shi a bidiyo na gaba. Kamar da kuke gani nan wajen zaka iya ƙara wayar ka sauri ta cikin nan wajen, idan yana tafiya yana slow zaka ƙara mishi nauyi. To anan ne bidiyon namu ya ƙare, za mu kawo muku shi na gaba insha Allah.